Ka sai mata ka duke ka ne kawai na zane. Ina cire kayana yanzu ka gan bayana ko? Ta duke ka. Ba duke ba ne, buga. Mata ka ta bugo ka. Buga. Ta bugo ka. Ni ne su na gama sarai. Abin da ya sa ma ka gani na yin huta nan saboda na san tana bacci ne. Ina ga kama wasa ne. Da na ji bai. Bai ji komi ba fa. Ina nima wanda ya buga ma. Shine na ji wani zafi a bayana. Kama an manta da ina abun goga kaya wannan. Sama resi. Mu gani a baya ne. Yaya marisi ne. Yayi haka. Kai ba. Kai saka ka ya kuri muno. Ba kai ne ka san ya buga ba ina so sai ya da buga mun. Ka saka rama ni. Ka mare ni. To shikenan. Ka rama ni. Ka rike ni na rama. Sege kawai. Na rama. Sege kawai. Anjima ba kai ne kana ihu kana sai abin nan ba. Kana ihu kana ce. Mu fara kuma mana. Kana mu fara menene? Mu fara. Ka sai na fi karfin kuma no. Zan cije ka cikin kaman ka ba. Ito ya saka ka ga mu me mata ka yayi. Ya ka sege. Wuri din na da na cije ka cikin kafa sai ka sani. Ada. Kana yi kaman kana da karfi. A sai ba ka da karfi matanka tana duka ka. Ni matana ba ta isa ba. In matana ta taba ni sai ka sai siyai. Matanka? Ba zai duke ka ba. Kana da ba sai matana ta isa ta taba ni ne. Matanka? Ta fi matana boba fa. A ta ba baba bane abu ana magana duka kana magana. Matanka ba ta buge in ta fita yanzu duka. Ta dala maza ta yi mu. Sai ka sai ta kawai. Ni magana ba kai bari ga maka. Jiya da dare ka kuma tana ta yi basi. Sai na ce mata ta kwanta. Ta kwanta. Na ce ta tafi. Ta tafi sai na ce ta yi lindon. Matanka? Sai ta yi lindon. Da na ce lindon. Sai ta yi lindon. Na ce ta ga mun cewa ina so no. Surutu mai da bakuna sai abuna yi. Ai, Allah na gode. Ai magana mana. Saka ka sai. Zata yi ne? Saka ka sai. Ka kai magana kai su. Wato, mutum ba zai iya kwanta nan gidan da hankalin shi kwace ba. Yan kuri mana. Ka ta banza da ku da ba aikin yi sai ku zo kuna ta damana da surutu na bacci ko? Kai magana mana. Gani, kai kuma in ba kai shiru ba zai hada da kai in ba ta maka da ranar nan in ba kai shiru ba. Ni? Kai mata buge ta inda ka ce kana buge ta mana. Buge ta mana. Ni na sai haka. Ka ta kana duka na? Kai kariya ne kai wannan mutum babban bata ne. Ka tashi ka bar mun gida. Kana so ka bata ni da matana. Kana so ka bata ni da matana da ni mutum ka shiga daji wannan yana so ya lalace ni. Wai dalinka. Wai dalinka. Ya ku. Ka ce wai kana duka na ko dukan nan inda za ka duke ni a yau a nan gida. Ba na dukan ka ba. Ina nan zuwa. Kana nan so. Bata hoppa mana. Bata hoppa ko. Ne muka jira. Ka kwashe kana gudu. Ka so mu ce. Kai, wai ina suke wai? Hai, wallahi ko da ce ba su tashi ba a su ga abin da su na fa sama kowane ɗayan su kai shegu kawai ba aikin yi sai faman surutu banza tunda za mutum yana yin bacci. Abinci ba ta kasa ci amma shara ne baka iya ba. Aiki na da na Ni hankali mana. Ita yaro dogon namiji kawai. Ka san kana da haka ne ko a hannuna? Don ba ka shiga hankalinka. Ya kuri. Wai mu shara ne. To. Ko ba ka bar min gida. To. Ya shara ne ko ka da tina gani. Ya kuri. Zaki kashe ni ne? In kai magana zan kara ma. Zaki kashe ni ne? Zan kara ma kai magana. Ya kuri mana. Ka
abincin da zaka iya ci ka iya cin ya duka juice a fi. Amma kai aiki ba ka so kai. Haka kawai mutum na bacci na jin daɗi abinci sai a zo a fashe mishi baya da Ni shara. Ko ni safe sai an jini da kai a gidan. mutane mata su ne na musu shara ni na miki shara. Sai ka je kai aikin ka kawo rogo kawai. Sai mana ba na shara ba ga shi na kina kawo da tiya wuri kuma. Oya yi sharan. To. Oyo. Ina zuwa bari shiga. Amma na fita ba kai ba kaka da mun gida. Zan gama yanzu duka. Kuma ba kai ba yau ba abinci. Na gama ma zan lashe kasa din ne da Ni na kai mun shara da ke. Zan lashe kasa. Oyo. Kai. Shege akwai. Ni ne zan yaki. Yi shara. Nonsense. Ina gidan musulma. Ina zuwa. Kare ta ji. Abun nan. Gurin ki na zo ba gurin mijinki ba. Mijinki ma na nan tukuna? Ya je wurin aiki wallahi da safe. Yau gara da na zo ban same shi. Na zo da wani shawara ne. Da matsala ne? Akwai matsala. To ina jin ki ajiya. Matsalan shi ne kafin kai gaba ki wani shawara tukuna. Ina jin ki ajiya. Mijina mutuncin da ke tsakanin mijina da mijinki ɗan Yarbawa shi yasa har da Alhaji zai tafiya ya bani amanansa yace duk wani abu nasa in ya tashi don Allah in tsaya tsayin daka in ga na taimaka akan wannan abu. Matsalolin da ke faruwa shine yanda hukuncin da kike ɗauka akan mijinki. Ni tunda nake ban taɓa jin wani mace na dukan mijinta ba. Ni la ilaha illallah. Ni yaushe? Habawa, kake min wannan magana mana. Abinda magana duk ya zagaye gari. A'a wallahi ajiya. Yau kafin ma ije wurin aiki safi sai na dafa na mishi shayi. Na so ya mishi koyi na bashi ya tafi. Ya sha ya tafi wurin aiki. Amma zaki ce wai ni da wannan hannun kama dokin mijina. Gaskiya bai. Ai na ma kika ji wannan magana ma wai. Yar gwari. Bari mu baki shawara a matsayina na mace yar uwarki. Duk wata mace da kika gani tana karkashin mijinta ne. Ba wai ki dinga azabtar da mijinki ba ya kasance duk inda aka shiga gidan biki gidan suna maganan ki ake yi. A waje na tsinci maganan ku. Duk inda aka shiga maganan ku ake yi kin fi karfin mijinki sai abin da ke gada min gida. A'a Hajiya. Ke kin san ni kaman bayan hannunki. Kuma kin san abin da zan iya yi da abin da ba zan iya yi ba. In ki ji wani na magana zaki ce habba. Zaki ki buga ki ce kin san ya me na iya yi da ba zan iya ba. Amma wannan magana da yana fita bakin gaskiya ji bai ba wallahi. Ba ni bane. Naji. Na san ba za ki gama abin da ke akwai ba. Saboda na san ke ce ke da laifi. Amma ni ina mai baki shawara. In ma ba ki yi ki ƙara yi. Ki tabbata cewa mace an santa da ladabi da biyayya. Ki bi mijinki sau da kafa. In ma wani abu ya miki, ni ina nan ina na je. Ki zo ki gaya min mana. Akan wani dalili zai kasance a ce mace na dukan mijinta. Ni ban taba jin irin wannan abu. An san fa mace da ladabi da biyayya. Ki ne ba ki san dauka ko menene? Ba wai magana ba na san doka bane. To ki saurare ni ga magana na ko? Kuma ki san abin da zan iya yi da abin da ba zan iya yi ba. In ki ji wani na magana zaki ce habba. Zaki ki buga ki ce kin san ya me na iya yi da ba zan iya ba. Amma wannan magana da yana fita bakin gaskiya ji bai ba wallahi. Ba ni bane. Tunda kin ce haka. Ni ba abin da zan ce miki. Ni zan tafi ni. In mai gidanki ya ga kyara shi. Hajiya ai sai ban rayu kai har da arziki ma sai mun watsa rayuwa
shafe ku ya ce maka Allah kai ke yi ba ta ke wa mena muka ni saka dinga duka na haka ne ka suka buga ni da kafanka kai an tura ka din me kake a gida ka mun shiru ba da kai nake yi ba Allah ki bai ni mana tuntuna maka magana ka bi ka zo na mun shiru ana tambaye ka me kana a gida kaya ka ka samu ne ana so yaki kuma an kore ni daga aiki ka ce me an kore ni daga aiki ba na so yaki kuma lalle me kai da kore ka yaki na duke mai gidana ne sai zo ya kore ni daga aiki ka duke shi kana da hannun malami gidanka amma nan take yin kamar kamun da bai nuna ba to bari in gaya maka in baka samu aiki ka fara don ka ishe ni a gidan nan in baka samu aiki ka fara kuma aikin da zai fi wancan kuɗi ba ko sai ka ga abin da zai maka ka ji ko kin san kai matana ne ko kuma ina son ki sosai fa amma kuma an riga kore ni daga aiki kuma me kana so yi ne saboda Allah ka je ka nema aiki wannan mai gidana dan iska ne ya za ya kai ma dan iska ne wata uku bai biya ni ba kuma sai sai na aiki a guru ina jin da ya dame ni ina jin zafi a wuri kuma sai so gida kuma in ji zafi ba abun da ya dame ni fawo zafi ko ina ne saka so kuma ka sai ka ce min wai je nemo wani aiki siyala ne abinci kwana uku kawai zai cika ku samu aiki ki taimake ni da Allah ni in baka abinci bari in faɗa maka saboda abinci da nake ci a gidan babana ne na je na kawo kuma ba zan doka abincin babana in don in ba wani kato ba sai ka ci iya kudinka iya shagalinka ka ji malam so ka je ka nema aiki ina mi loki ya hakuri ba na son ka gidan nan ka je ka nema aiki ka tashi ka fara nema aiki ka tashi na baka nan fat in baka samu aiki ba ko kaga abin da zai maka idan na duka na da Allah ya hakuri ki tafi kawai ba komai wallahi sai kaga abin da lalle kuwa sai sa fara sata a gidan nan san fara sata a gidan nan kenan gaskiya zan fara sata a gidan nan dole ne in sai abinci a gidan nan abu kare muke sai ka dinga duka mutum sai Allah ne ya ji maganar banza kawai in kai ba Allah ba sai samu aiki sai samu wani aiki kuma aiki da ya fi wancan ma kuma ran da na kama wannan mutum wannan ogani na kama sai aka hanya sai na fasa misi baki butoro mu kawai Allah sai kese si komin dogon si mai na rana da dogon si kuma yana da gasin baki sai na doki wuta na kone gasin baki na tun da siyasa ni na kuka haka hamata na yana saki na wallahi ina kama wannan mutumin sai na kese si a gidan a hanya wai yake ihu a wurin ba ni bane aljani ne na ihu